baban Aisha kai agogon ta Amina ne zancen duniya ne mai tarin kuɗaɗe Alhaji Nura mana yaba ya mai Nura ya mai Nura hannu da yawa baban Aisha agogon ta Amina ne Nura ya mai Nura ya zam sarki ko ba a takarda Nura ya mai Nura ya zam sarki a cikin